Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto janaral na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jihar tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. To, yau Asabar ranar 23 ga watan goma na wannan shekara ta 2021 mun sami kira na gaggawa da safe akan cewa unguwar Sabon Gari an kama wani yaro, wato ya saci wani karamin yaro ya sa shi a buhu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari CSP Manir Madugu tare da basu umarnin su hanzarta wato zuwa wannan wuri, wanda suka je suka sami wannan yaro wato da buhu a hannunsa, wanda ya saci karamin yaro dan kimanin shekaru 2.5 zuwa 3, ya sa shi a cikin buhun yana yunkurin wato fita da shi daga unguwar, aka kama shi. To yaron dai gashi, sannan kuma ga dai mahaifiyar ita ma za mu ji daga bakinta me ya faru. To me ya faru ne, ya aka yi? Abin da yake faruwa ne daga muna cikin gida sai muka ji ana iyo. Iwon da ake yi kawai sai muka fita da gudu. Ashe shi wannan yaron ya ɗauki yaron nan ya saka shi a cikin buhu. Da ya saka shi a cikin buhu kawai iwon da muka sai muka sana ga ɗana ne a ciki. Kawai ni dai ya mutane yare kawai a kawo dukansa, ko ta ina wannan na dukansa wannan na dukansa. Inda a ce ma ma'aikata ba su je gurin ba da za a iya samun matsala daga wannan. Wace matsala ke? Ko me za a iya masa saboda ya saka yaro a cikin buhu, kafafuwan yaro ne kawai suke mu. To sai da kika fito kika ga danki a cikin buhu, danki dama yana waje ne ko yana cikin gida? Yana cikin gida. To ya aka yaje cikin buhu? Yana cikin gida yana wasa yana gudu haka, ya je nan ya haka, ya je nan ya haka ya haka. To dama kuma yana fita waje ai. Yana fita wajen ba ya fita wajen ba, kuma in ya fita ai ana dawowa da shi. To ya kika je da kika zo kika gan shi ana fitowa da shi daga cikin buhu? Ban ji daɗi ba don yanayin da na jima ni kawai kamar ba zan ma iya kan ma Allah ya ƙara maimaita min yanayin da na gani. To Allah ya kiyaye gaba. To kun ji dai abin da ta faɗa, shi ma dai wannan yaro gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Abubakar Bilamin. Shekarunka nawa? 13. A ina kake da zama? Tudun wada. Na? Tudun wada. To me sana'anka? Gwangwan nake. Me gwangwan? Tsintar ƙarafuna da robobi. Da robobi. Me kake da su in ka tsinta? Sharra nake. To kai kalle ni nan. Daga alamun ma bakin ka da idan ka kamar kana shaye-shaye. Da me kake sha? Ina shan sigari. Ina shan kwaya. Wace irin kwaya? Fara. Wace ce fara? Yazon. Nawa kake siya? 20. To kai abun ne. Kace shekarunka kuma nawa? 15. Na? 15. To ba mu labarin yau da me ka sha kafin ka fito wannan aikin? Ni ba abin na sha fari guda ɗaya. Na? A yau dai na sha fari guda ɗaya. Kamar karfe nawa ka sha? Nake ga kamar wajen karfe 6. 6 na safe? To ba mu labari me ya faru da kai da wannan yaro da ka sa a cikin buhu? Ni dai na zo yar suka bani da mu ina sha, sai ga wani yaron ya fito daga gida ya taho, sai na kai sai na bashi, ya zo da shi na bashi. Ka bashi? Na bashi lemon. To sai na bashi, da na bashi sai na kawo ni yana sha ya cikin bunan da kai cikin gidan. Shine sai yara na suka kama ni suka dinga duka. A cikin me ka sa yaran? Cikin buhu ne. Wannan buhun? Eh. To kace me sana'anka? Gwangwan. Gwangwan. To ba mu labari in kun fito gwangwan wannan laifukan kuke aikatawa? Gaskiya ana sata. Ana sata? Satan me da me ake yi? Karafuna. Ana ake satan karafuna? Gurin masu walda. To kai kamar satan karafunan kayi sau nawa? Ni da nake ga sau biyu nawa. Sau biyu kai? Eh. To yanzu tsaya maganan yaran nan da ka sata. Me kai niyyar yi da shi? Dai gaskiya ni ma ba sa abin da zan dafi ba, kawai dan na dauka ni. To sau nawa ka taba satan yaran? Ban taba yi, wannan shine na farko. To da me kake sata? Da karafa ne kawai. To me za ka yi da yaran da ka sa a wannan buhun? Ba abin da zan yi da shi. Da ƙarfi? Ba abin da zan yi da shi. Anya wannan ƙwayar ma ta gama sakin ka, ko shi ma da ka taho ka ɗauka karafuna ne kawai ka ɗauke ka zuba a cikin buhun? Me? Yaron mana to ai tunda ka gama shan ƙwayar ka. Wallahi
to mutum fa a cikin buhu na ba na ɗauka ƙarfe ba ne. akwai wata nadama na wannan abin da kake yi? Gaskiya na dama. Me nadamar ka? Allah da ba za a ƙara ba insha Allah. Na iyayenka suke. suke? Na ƙarshen Allah da sai ta dun wada. Suna ta da wada. Mahaifinka yana nan? Ya da shi. Mamanka tana nan? Tana nan. To alhamdulillah ku ji dai abin da ya faɗa. Yanzu haka dai yana nan hedikwatar 'yan sanda da ke nan Banfai. Kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da shi kuma za a faɗa da bincike a duk kowane ɓangare wato na abubuwan da aka ji daga wurinsa. To za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma sai fa ana sa ido sosai ana kula musamman wannan ba karamin nasara bane al'umma da suka ganshi da wannan buhun suka ga alamun motsi a cikin buhu sun san to dole fa wannan wani abu mai rai ne aka dauko alhamdulillah ana duba ku sai ga mutum a ciki to kaga wannan ba dan al'umma sun sa ido sun kula ba kaga ai ba a san ma me zai faru ba na tabbata dai aka sa yaro a cikin buhu aka daure buhu to ba sai an gaya muku cewa ba kun san abin da zai iya faruwa da yaron ba dan zai iya mutuwa sannan ko ba a san abin da yayin niyyar yi da shi ba kuma gashi a bige ma yake a cikin kwaya sati 3 da suka gabata akwai irin wannan yaro da muka kama shi kuma yana shiga gida yana cewa ina da shara wanda kuma ta dalilin haka ne in ya shiga matan gida sun shiga za su dauko shara sai amfani da wannan damar ya musu sata musamman ta waya ko ta jaka ko ta kudi a jaka ya gudu to saboda haka ana sa ido sosai ana kula sosai ana kiyayewa ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su masu shiryuwa kuma a cikin su ubangiji Allah ya shirye su duk wanda kuma ba za su shiryu ba mu ko za mu ce ubangiji Allah ya hada mu da su zo hannun hukuma ubangiji Allah ya kare mu ya kiyaye mu a kowane lokaci wanda suka ba mu rahoto muna godiya da kokarin da aka yi